Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, abin da za mu yi magana a kan shi yau shine guzurin maras lafiya, wato guzurin da za a kai ma mara lafiya lokacin da za a tafi asibiti. Wato Malam Bahaushe yana da wata al'ada mai kyawu wanda gaskiya abin burgewa ce. Mun tashi kaka da kakanni tun muna yara ƙanana, duk lokacin da za a je asibiti ganin wani wanda baya da lafiya sai a ce ai ya kamata a sayi wani abu wanda za a tafi domin wannan mara lafiya. Gaskiya wannan abu ne mai kyawu, kuma abu ne wanda ya daɗe a tsakankanin Malam Bahaushe ana gudanar da shi. To amma kuma akwai abin duba a cikinsa wanda ya kamata mu koma mu dubi guzurin na maras lafiya. Menene mara lafiya ya buƙata lokacin da zai tafi asibiti, lokacin da zaka je ganin shi asibiti? Abu na farko wanda na sani, akwai abinci wanda mutane ke dafawa daga gida a tafi da shi asibiti wurin gaida mara lafiya, wanda za ka tafi kusa da gadon mara lafiya ka isko kuloli da yawa, wanga ya kawo, ya danganta da adadin 'yan uwa da abokai da yake da shi. Abu na biyu kuma shine wasu suna da ƙoƙarin siyan kayan marmari irin su lemu, ayaba, abarba da sauransu a cika baƙar leda a tafi da shi ganin mara lafiya. Abu na uku kuma wasu suna siyan kayan drinks wannan na zamani irin su maltina, madara, saboda shi bilif ɗin Malam Bahaushe shi ne cewa wai maltina da madara suna ƙarin jini, sai mutane suna siye suna kaiwa asibiti in za su tafi da mara lafiya. Kamar yadda na faɗa tun farko, wannan abu ne mai kyau, amma kuma akwai wani abu wanda ya kamata mu yi nazari, mu yi dubi a ciki game da waɗannan abubuwa. In zan tuna tun muna student, muna makaranta, wata rana mun tafi fasting a ɗaya daga cikin asibitocin wannan gari. Akwai wani mara lafiya da muke jinya, gaskiya ma'aikata mun shaƙu da shi sosai, muna samun kyakkyawan mu'amala tun farko daga gare shi da kuma shi masu jinyarsa. Wata rana ina zaune sai na ji suna tattaunawa a tsakaninsu, sai ko da na fakaici surutun nasu sai na ji ashe suna magana ne, shi mara lafiya yana ishara da a sai da wata kadara tashi domin a zo a saya masa magani. Sai na tambaye su, na ce me yake faruwa? Sai yake faɗa min, wallahi kaji abin da yake faruwa, an rubuta mini magani yanzu kuma ba ni da kuɗaɗen da zan saya wannan magani. Yanzu haka dai cikin dabbobi na ne da nake kiwo, nake so a sai da ƙwara ɗaya sai a zo a sai waɗannan magunguna. To ga lokacin da muka yi wannan magana da shi, ko da na diba a gefensa ina ga akwai kayan marmari sun kai buhu guda, ko ba su kai buhu guda ba gaskiya sai kaɗan in zan iya tunawa, waɗanda 'yan uwa da abokai suka yi ta kawo masa tun lokacin da ya fara kwanci a asibiti. Yana da abokai da yawa, yana da 'yan uwa, kuma duk wanda zai zo gaskiya ba zai zo hannu biyu ba, sai kaga an zo da baƙar leda. So lemu an tara shi babu adadi, haka zalika ayaba da abarba. To amma abin mamaki shine wannan mara lafiyan da ya samu kulawa daga 'yan uwa da abokai suke ta kawo kayan arziki, gashi kuma yana ƙoƙarin ya rasa kuɗin magani. Da wannan lokacin ina daga cikin waɗanda suka shawarci masu jinyarsa, ƙaninsa, na ce me zai hana ka kwashi waɗannan kayan tun da ba sha ake yi ba, kuma ba ci kai ka ci ma iyana ka har ka gaji, ka gwada hita da su zuwa ga masu sayarwa ka gani ko nawa za a samu. Haka ko suka ɗauki shawarata, aka tafi da waɗannan kaya wurin masu sai da waɗannan kayayyakin, aka musu kuɗin goro. Daga baya bayan ƙanin nashi ya dawo yake bani labari cewa ga yadda aka yi, an sayar da waɗannan kaya da kuɗi kaza, waɗanda wannan kuɗin sun ishe shi ya sayi wannan maganin ninki 2 har ma da rabi. To gaskiya wannan ya sa tunanina ya canza, na zauna na yi tunanin wasu abubuwa. Abu na farko shi ne wanda ya kamata mu duba, shin ko mun san da cewa mafi yawancin mara lafiya da ke kwance a asibiti suna fama da abin da ake kira loss of appetite, wato mutum zai ji baya jin daɗin komi wanda zai sa ga bakinsa. Kai da kanka yanzu in malaria ta same ka, abu na farko da kake fara jin sa shine ka ji cewa baka jin daɗin bakinka, ko me ka ci baka jin daɗi ne. To yanzu wanda yake cikin wannan yanayi yana buƙatar kayan marmari ko kayan shaye-shaye. Abu na biyu kuma
shin ko mun san da cewa in feshin ya kasance feshin ne wanda za a yi ma tiyata ko aiki kamar yadda muke cewa, shin muna da labarin cewa akwai wata doka da likitoci ke kira NPO ko in ce nilpa os, ma'ana a hausance yana nufin ba za a ba mutum komi a baki ba, wani lokaci har sai an yi masa aiki, wani lokaci kuma ko bayan an yi masa aiki sai bayan awa 48 wato kwana 2 kenan ko ma sama da haka, ya danganta daga kalar aikin da an kama marar lafiya da kuma abun da shi likita ya isko lokacin da yake gabatar da wannan aiki. To irin wannan marar lafiya za ka fahimci cewa baya buƙatar in za ka je ganin shi ka kai mishi abinci ko kayan marmari ko wasu kayan maltina da madara haka, saboda ga wannan lokaci baya buƙatar su. Abu na uku, mun san cewa shin mafi yawancin tarin kayayyakin da ake kai ma marar lafiya a nan asibiti suke ruɓewa, wasu a yi sadaka da suwa, wasu kuma sai sun fara wari a nan cikin asibiti sannan a ɗauka a je a zuba cikin kwandon shara. Da waɗannan abubuwan ne za ka fahimci cewa akwai abin da marar lafiya ya buƙata lokacin da za ka je gani ne. Amma wannan abin menene? Ita jinya tana da faɗi. Duk wanda ya fara jinya yau ba zai gaya maka lokacin da zai ƙare ta ba, ko da likitan da ku ke kulawa da kai ko kuma nurses ɗin da suke kewaye da kai ba za su iya faɗa maka cewa ga adadin kwanakin da za ka yi ka warke daga wannan cuta ba, kuma mutum bai san adadin kuɗaɗen da zai kashe ba lokacin da ya fara jinya. Ashe da wannan ne za ka fahimci cewa a maimakon kayan marmari da kayan abinci, ni zai hana mu masanya su da kai ma marar lafiyan da za mu je gani kuɗi. Kuɗi ba dole sai masu yawa ba, mai 500, mai 200, mai naira 100, mai naira 1000, da haka wane ya zo ya kawo, wane ya zo ya kawo, sai kaga an tara adadin wasu kuɗaɗe wanda za su taimaki marar lafiya wurin siyan magani, gwaje-gwaje da sauran wasu abubuwa inda sun shafi kiwon lafiya. Amma idan muka dage akan cewa dole duk wanda zai je ganin marar lafiya sai ya cika baƙalle da ya sai wasu kaya masu yawa, wani lokacin gaskiya ba su da amfani. Waɗannan kaya sukan kasance masu amfani ne ga waɗanda suke masu yin jinya, ko su za su sha su ci har zuwa lokacin da abubuwan za su ishe su. Ina ganin kamar idan mutane saƙon na ya isa gare su shi ne, a maimakon sai waɗannan kayayyaki da yawa, ina ganin don Allah mu ba da hankali, mu yi tunani, mu yi nazari ga kai ma marasa lafiya kuɗi na taimako da daidai gwargwadon abin da Allah ya hore maka, ba dole sai kayi da yawa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.